Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa barka da kasancewa da Hausa Networks TV. Wannan channel za ta dinga kawo maka abubuwan da ya shafi fasaha da abubuwan harkokin samun kudade a internet. Duba da yanayin da ake ciki na wahala da tunkwal uwar daka, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukaka ya kawo dauki. Naga cewa waɗanda ba mu ba kaman wato yarba mutanen kudu dai suna ta yin abubuwa na internet kuma wallahi suna samu ni shaida ne domin ni ma ina bibiya kuma ina amfana da wannan harka din in nace zan gwada maka account nawa da nake samu ta hanyar internet zaka yi mamaki saboda haka ƴan uwa ina da kyau ku fito a dama da ku kada ka takaitu kawai abubuwan da kake gani ka je kasuwa ka dawo no ya zama tunda kana da waya na Android wani abu zaka dinga yi ka dinga samu ta wannan hanyar waya din ko kuma wani abu ne zaka yi to ci hanya zaka bi ka samu wani ilimi wanda zaka dinga amfanar da al'ummanka ta wannan hanya na internet din wannan dalili shi yasa muka bude wannan channel kuma muna bukata in dai kai mai kishin Hausa ne mai kishin al'ummanka ne da Allah kai sharing ka gayyaci koda mutane 10 ne koda mutane 20 ne si subscribing na wannan channel si liking ba za mu bar ku haka ba ku duba description na wannan video akwai link ka bi link din nan ka rubuta sunanka da wato gmail naka kai sign up za su baka wato dala 5 sa'annan kullum za su dinga baka bidiyoyi guda 5 wanda bai wuce sakan 30-30 ba ko da 4 kowanne idan ka kalla za su baka kimanin rabin dala kimanin da zaka dinga tashi da dala 3 ko dala 2 a kullum idan dalan ka ya kai dala 80 sai kai withdrawing dan uwa zaka iya yin kuma true referral idan zaka yi referral kai referral kai referral za su dinga baka wani abu nan da nan sai dalanka ya kai wato adadin da zaka dinga cirewa idan muka ga subscribers namu ya karu ya kai koda 500 ne akan wannan 200 da wani abu da muke da shi insha Allah za mu gwada muku live practical yanda ake withdrawing amma a sani dukkanin wani abu na internet ba abu ne bane na guarantee da zaka ce 100% ka yarda da shi ko idan bukatar ka bata biya ba zaka zargi wanda ya tallata maka a'a mu ma haka muke fadawa wani lokaci a dace wani lokaci kuma dama business is risk haka ne kasuwanci yake a kasuwancin da kudin ka ma kake jujjuyawa yau da gobe wata ran akwai riba wata ran akwai faduwa yan uwa da Allah ku yi subscribing na Hausa Networks TV zamu ba ku mamaki zamu kawo muku abubuwa na technology da ilimin muka a kyauta waɗanda sai kun je su Udemy sun je sai kun je su Skillshare kafin sai kun je su blogging kafin me ku biya kuɗi ku koyi wannan courses din mun gode muku subscribing sharing mun gode assalamu alaikum wa rahmatullahi